أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله ونن شانل توم البركة يو تاكا ومكو سري نبو دي ور توراري وند تورارين سا سكر وفي يزم أبو بوان سنسي أقوم ياي تشك تو إن شاء الله idan aka tsaya tsayin daka akan wannan sirri Allah zai kawo fita insha Allah ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun sirrukan mu kala kala idan mu dora insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri shine, wato ana samu ayi alwala. Idan aka yi alwala za a yi sallah raka'a biyu Fatiha da kowace sura, bayan an idar za a zauna a yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. Idan an yi wannan miftahul amal kenan, to shikenan sai a kama wuridin alam na sharaha. To ita alam na sharahan ana so a yi ta ne kafa 9999. Kuma ana so a yi wannan aiki na tsawon kwana 7. A kullum idan an yi ta, to ana so da an gama a samu waina da siga a yi sadaka. In kuma Allah ya sa an yi ta ne zuwa dare dai, da dare an gama, to da safi sai a samu kosai mai zafi a yi sadaka. To haka ake yin ta zuwa tsawon kwana 7. To insha Allah duk yadda harkokinka suka rushe ko suka lalace ko suka ba sa tabbatuwa da ya kamata, to Allah zai bude maka. Wannan sirri mujarrabi ne insha Allah, duk yadda turarinka suka rufe zaka ga sun bude. In mace ce ya zama ba ta da farin jini an guje ta, to za ta bude. In namiji ne ma zai bude. Insha Allah ta'ala za a ga yadda Allah zai warware al'amura insha Allah. Kuma wato wannan sirri lallai a daure a yi shi mujarrabi ne. Wanda kuma yake ba zai iya yi ba, to zai iya sawa a yi masa. Insha Allah idan aka yi Allah zai warware masa insha Allah ta'ala. Amma idan za a yi wa mutum, to shi kuma dole dama za a yi amfani sunansa da sunan mahaifiyarsa, to shine nan a kansa ne za a yi. Saboda kamar yadda yake faruwa idan za a fitar da burujin mutum, sai an hada da sunan mutum da sunan mahaifiyarsa. To shine za a aikin akan wane dan wance. Wane dan wance, to shine nan za a yi. Tunda kamar dai wanda suke ba muna yi musu wannan na budewar, to dole mutum zai kawo sunansa da na mahaifiyarsa. Saboda a cikin aikin shine dole sai an rika fadin wani dan wance, Allah ka bude masa al'amuransa da kuma harkokinsa. In kuma mace ce abubuwanta ba sa tafiya, to wance yar wance, Allah ka bude mata harkokinsa, samari su zo ko ta ko ina. In dan kasuwa ne harkokinsa su warware ko ina a rika zuwa. To haka ake insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya jagoranci dukkanin lamarinmu. Waɗanda suke tare da mu a cikin wannan gida mai albarka, Allah ka biya bukatunsu. Dukkanin wanda yake cikin wata damuwa ko wata matsala, to Allah ya ɗauke masa. Waɗannan sirruka namu da muke ɗorawa mutane da yawa suke cewa sun yi sun ji daɗi, to wannan ba iyawarmu ba ce. Allah ne ya karɓi al'amarin, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da karɓa mana. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya.